Action! Wace irin rayuwa ce? Yarinya barin kin fice daga cikin gida tun sassafe. Ko karya yarinya nan bata tsaya ta yi ba ta fice ban san inda ta tafi ko ba za ki gaya min ina za ki je ba komai. Wannan wahala Allah ka yanke mana ita. To, ni ma da laifina ne na ja kaina dama an ce kowa ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. In ban da haka. Ni wannan dai yaro na farko da na bar shi ya fito ina jin da tana cin asirinta a rufe. Na tace dai don tsabar kwaɗayi ni ma irin nawa. Yanzu ga mun zo ba kuɗin ba mutunci. Ta zo ya ƙare mace mutunci ita kuma ta zo maimakon ta haƙura mu zauna lafiya. Da kar ka ɗora min ciwon zuciya. Ka sani na ji a kai Allah. Allah na tuba Allah ka yafe mu. Allah ka yafe mu. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Yawwa. Kuma Ta da ina kike? wallahi na je gidan su Hauwa da ke shi da Rukiya muka duba ta. Oh, kun shiga gidan kura kun fita na akuya. Ko aikin kike